Ko satan baranko, kai ma aikin da na sa ko sosai ya fi. Ya jalla mai ni, Allah ka ja zamanin mu kullum. Ku ja sannu sannu, ‘ya'yana ku ja sannu sannu, kai ma aikin da na sa ku yanzu. In kama aikin. Yawwa ɗan dakata a nan zan sauka. Saura kuɗi ko? Kai kuma yaro in banda abinka cikin Buhari ga kuma wasu kuɗi za ka samu gare ni Allah dai ya sauke ka lahiya. Habawa batun da ina mun ka ɗauko ka ce ba ka ba mu kuɗi. To tafi Allah ya isa. Ai kiba take karawa Buhari ga ai kiba take karawa Allah ya isa. Ko satan baranko, kai ma aikin da na sa ko sosai ya fi. Ya jalla mai ni, Allah ka ja zamanin mu kullum. Ku ja sannu sannu. Da mangwaro saboda ya Buhari nan malam. Shekarar nan shinkafa ta ga mu. Sai Buhari. Don Allah ku taimaka mu. Malam, Allah ku haƙuri. Don Allah ku taimaka mu. Ai daga ɗaya na ce mai sai Buhari. Buhari? Sai Buhari ya ce ma? Ku ci uba ne, ku ci uba ne. Bujo!